tare da Hausa Guy za ku ji cewa kasuwar saye da sayar da digiri ɗan kwatano yana ƙara bunƙasa a Najeriya. Wasu 'yan kasuwa su ma suna ƙoƙarin faɗaɗa shigowa da tasu digirin ɗan China mai rahusa. Wata majiya ta sanarwa da jami'anmu na ɓoye cewa yanzu NUC ta daina sayar da safaya fat ɗin digiri ga wasu 'yan kasuwa a garejin NYSC. Shiri ya yi nisa na fara koyar da mata shagwaba da marairaita. Gidauniyar da za ta ɗauki nauyin koyarwar ta bayyana cewa maza na samun ƙarancin shagwaba daga mata, abin da ya janyo taɓarɓarewan arziki cikin jakar kuɗi na mata a Najeriya. Likitoci sun fara yunkurin saka wando guda da dillalan kayan mata a arewacin Najeriya. A wata hira ta musamman da jagoran Hausa Fulani Instagram, wata likita ta buɗe aiki ga masu ƙirƙira da dillancin kayan matan da ke ƙara samun shiga a yankin. Matasa sama da 400 aka yi bikin maraba da su cikin balagaggu bana a jihar Enugu. Sabbin balagar dai ƙari ne akan 'yan Indomie Generation da yawansu ke ƙara hauhawa ba na sayan data. A wani labari makamancin wannan, wani ɗan kwalisa zai fara karantar da balagaggu hanyar samun kuɗi a shafukan sada zumunta. Ƙoƙarinta na janyo hankalin 'yan data banza, shugaban ajin Northern Hibiscus ta zanta da ɗan kwalisar, inda ya jaddada aniyarsa na taimakon matasa. Ana ci gaba da kirga asara da zaman makokin waɗanda dangin shedan suka hallaka a garin Jos. Masu yawo a bakin magana dai na ƙara kiran yin jifan shedan ga iblisai, a lokacin da masu kaya da sitati ke ƙara tururuwa zuwa ɗaukar hoto da babban shehi. Abokin kirki dai ya fi mugun ɗan uwa, karin maganar mu na yau kenan. Sai dai Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye yau fa mun ji bugun azumi, Allah dai ya amsa.